sabi mu dan kaiwa je kake ba ka tsara Allah ya kare kare ka ahadin sawadin na kasin yaha wanda shine kimi da ma wani ba ni kun ga sana'a ta waka lamarin ban daushi da wasa ya rabu ka kara min yake ba domin ban zo bakin kowa kuma ke Yusuf Maka shugaba na matasa ka Yusuf ka zama sakowa waza ya taka ka mutane wallahi ba zai yi ba shira domin kai ne cikin al'umma wanda yake da sagata mutum na mutane mai kirki bikin hali abin koyi Yusuf Maka ka ji tudu abin dafawa a bayi mutula kake magani na dubu Allahu ya baka sanayi dukan mai jadayin Allah wannan shi za a kirawa ba ku san nawa nake ba ku buɗe kunnuwan ku guje Yusuf Maka nake nufi na garin musulmi da kirki baban sa Habibu da Fatima Zara ka ji uba abin koyi a dola gunka kyale ka da shan Allah sama da ruwa yabo na gwani ya zamo dole ya zangi na ganka kyale maza gumbar da sai na kira ka Yusuf ba ya salalle dukkanin makiya ka sun kare kowa ke fasi kulle Yusuf Maka jirgi ne mai daukar kai da makaya ajiya batun mana gaida ki mai halayen annuwa to mana gaida keke ma amaryar ango yar gata yawo a cikin gaban mota wannan sai dai yar gata Yusuf Maka gwarzuwa ban sabi mu dan kaiwa je kake ba ka tsara Allah ya kare kare ka